ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا الله كرما أتلوك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya bai kamun wannan lokaci ranar Asabar 11 ga watan Ramadana a inda ake gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a wannan zawiya mai albarka ta Maulana Aisha Mustafa Sadar Kaulahi. Yadda aka tsara ba ni ne nake wakilta shi a nan gurin ba, ina da wakilta shi ne a wani masallacin can daban, sakamakon wanda yake wakilta shi Allah ya kaddace bai samu zuwa ba, shi sa aka sa yanzu wakilce shi bisa ga halin na larura. An kwana aya wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma ja'ala Allahu illa bushra wa tadmaina bihi qulubukum. Wannan taimako da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ma sahabbai a yakin Badar ba ya kawo masu bane ba kawai sai dai dan ya zama bishara a gare su kuma dan su samu natsuwa a cikin zukatansu dalilin wannan taimakon, dan kowa ya san cewa wa ma nasaru illa min dillahi. Nasara a wurin yaƙi ko a koma a ina ne ba ko da babun yaƙi ba ta hannun kowa, tana a wurin Allah. Inna Allaha azizun, Allah mabuwayi ne a wajen aiwatar da dukkan komai, shi ya buwaya. Hakimin kuma gwani ne wajen tsara halitta shi da kuma yadda halitta za ta yi rayuwa. Idan Allah ya tsara abu bacin gyara, idan Allah ya halarci abu bacin gyara a cikin nan gumbe ba. Allah subhanahu wataala yake cewa sallallahu izi ya gashe kuma nu'asa ko tana mana ya sallallahu ga masahabanka suna lokacin da gangadi yake kama su amanatan minhu saboda sun samu natsuwa, har gangadi yana kama su a wurin fagen daga na yakin Badar kafin a fara yakin tukunna, saboda albashirin da Allah ya musu cewa za a aiko mala'iku guda 1000 su taimake su. Bayan ya masa albashir ya sa masu natsuwa a cikin zukatansu, mayunan zuru alaikum min samai, sannan kuma muka saukan muku da ruwa daga sama, abinda ba a saba gani ba. Min samai ma'a, abinda ba a saba gani ba, an zo yaki kuma a ruwan sama, ba a saba ba. Amma sai gashi a yakin Badar an yi ruwan sama. Allah subhanahu wataala ya ce yudahirukum bihi, mun yi muku wannan ruwan ne don mu tsarkake ku da shi, mu tsarkake ku da shi, jikinku da tun da ke jikinku mu tsarkake shi. Wai zuba an kuma rajisa shayadin, sannan kuma wannan waswasan da kokwanto wanda shi dan ya sa muku a wajen tsoron tunkarar kafirai a fitar da shi. Wayar bada alaƙu yuduku, sannan kuma ya sa muku ƙwarin gwiwa a cikin zuciyoyinku. Wayo sabita kadamaku, sannan kuma ya tabbatar da digajinku. Abin da ya sa shi yakin Badar yaki ne wanda a zahiri sahabbai ba su taɓa yin yaki ba, shi ne yaki na farko. Sannan kuma kafin a ce za a yakin Badar ɗin, kafirai mabambantan garuruwa, mabambantan ƙabilu suna jan haushin musulunci da musulmai, suna so su samu damar da za a kawar da musulmai gaba ɗaya. To sai gashi wannan karan an ce za a yi wani yaƙi, wannan yaƙi kala biyu. Akwai yaƙi da farko na fatake da suka so da kayayyakin mutanen Makka
iri kenan. Akwai kuma ma'abota yaƙi kuma na nufayar wanda su kuma sun taho ne daga Makka za su yaƙi manzon Allah. To a wannan lokacin an yi gayya na mayaka, an ɗauko haya na mayaka sosai don a yau ana so a kawar da musulmai da musulunci gaba ɗaya kam a shafi su kansa. Sai da ya kasance Allah subhanahu ta'ala bai gushe ba yana sauraron manzon Allah bai gushe ba yana roƙon Allah har sai da Allah ya biya mai bukatar shi aka samu nasara. Sai na Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance a bayan manzon sallallahu annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya yi sujjada ya ɗauko kanshi yana Allah ka taimake ni ka min alƙawarin taimako za ka ban nasara, Allah ka taimake ni ka yi alƙawarin ban nasara, har kiramin shi yana faɗuwa sai na Abubakar na gyara mashi. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah, ubangijinka ya amsa ma zai baka nasara, yi ma alƙawarin zai baka nasara, kai ya kuya ka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Abubakar ka san Allah kuwa? Ya ce abin ne mai sauƙi a wurin Allah ya ba da sa'a a kanmu. Annabawa nawa suka je wurin yaƙi, Allah ya ba da sa'a a kansu, aka kashe annabawa, aka kashe mutanensu. Abin ne mai sauƙi ka bari ya roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushi da roƙon Allah ba har sai da aka kawo mala'iku. Na farko aka ce murdafina, ma'ana wasu na goye da wasu, an kawo 1000 amma kowanne ya ɗauko ɗaya 2000 kenan. Sannan kuma akwai munzalina, su kuma munzalina kuma shirkar yakin su ba ɗaya yake da murdafina ba. Shi murdafina farin yakin hirami gare su na rawani, shi kuma munzalina kuma koren hirami suke da shi, a wannan lokaci. To wannan mala'iku su ne Allah ya turo aka karfi musulmai, aka ba su ƙwarin gwiwa a Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah da ya roƙa Allah ya amsa. Sai da ya kasance jaruman da muke takama da su a fagen daga na yaƙi babu yadda bai gajiya ba. Duk wanda ake jin shi a fagen yaƙi a wannan rana sai da yaƙi ya so ya ci shi, saboda yawan kabarai da kuma irin mugun shiri da mugun tanadi da suka yi wa musulmai. Sai na Aliyu karamallahu wajahu yana cewa ranar yaƙin Badar mun ga tashin hankalin da ba mu taɓa gani ba a tsara kuma ta tsara za mu kai shi ba, domin hatta ni din nan sai da kasance ina ɓuya bayan manzon Allah. Sai da a kai matsayin da idan sahabbai wuri ya turnake aka rasa mafita, manzon Allah shi ke zuwa wurin, shi zai zo wurin ya aiki takobi ya yi yadda ya abu da fili. Sannan Allah ya turo mala'iku, su kuma mala'iku aka gaya musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa ga mala'iku nan Allah ya kawo, kowannen ku ya sa akwai hirami da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce su shiga shi, saboda in sun gaba mai irin wannan ba, sun ga mai fari ko mai kore, to wannan mala'ika ne. Su kuma mala'iku da Allah ya so Allah ya turo su, sai ya ce masu in suka zo su sara wuya su sara hannuwa. To ta nan ne ake gane saran mala'ika, don a wannan yakin so aka yi a yi mai gaba ɗaya, ba wai iya mutanen Makka bane kawai suka fito ya kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a garuruwa ne bambanta. Kuma shi yasa a lokacin hikimar Allah ta yi ruwa, su sahabbai inda suka tsaya wuri ne mai sahara mai yashi, su kuma kafirai inda suka tsaya wuri ne mai fako. To da aka yi kuma iko Allah ruwan bai kai inda su wai can kafara suke ba, amma ya jike duk inda za su biyo su zo, idan sun taho san zai da kwasarsu. Da haka Allah ya ba da sa'a a karya kafirai a wannan lokaci.
haɗuwarsu da shi sai ya cire kawunansu, kuma duk anan aka kashe su, dukkaninsu anan aka kashe su. Sannan kuma akwai waɗanda su ba a alƙawarin za a kashe su ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masu habbansa musamman sai na Abubakar hikimar yin wannan ruwan dan Allah ya ba ma musulmai nasara akan kafirai, wani sabbita bil aqdam, kuma ya tabbatar da digarikin su tsaya kyan akan addinin musulunci. Sakamakon ya taɓa halartar yakin Badar, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan ce mashi ba ka ganin wani kowa ya taɓa halartar yakin Badar, kuke ne kaza. Ashe ko annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama wanda suka yakin Badar. Mala'ikun da suka yakin Badar su kansu a wurin mala'iku sun fita daban, darajar su da kima su ta fita daban a cikin sauran mala'iku. Haka mala'ika Jibril alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru al-wa'ma fadribu fawqa al-a'naq wa minhum kull banan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce izruhi rabbuka ila mala'ikati, ka tuna lokacin da ubangijinka yi wa mala'ikun nan wahayi yake ce mu mala'iku inni ma'akum, ku tafi ku taimaki masoyi na wurin yaƙi, ina tare da ku. Fasabbatul ladina amanu, domin zuwan ku zai ƙara tabbatar da wanda suka yi imani da shi kuma suka yi imani da ni. Saboda kifi kulubar ladina kafaru rukuba, kuma da sannu dawo. Kuma inda za a ga cewa Allah subhanahu ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa rabuwa, zaka je da iz na'am. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب. za a samu wata dubu ɗari, a duk wata dubu ɗari za a samu kwana dubu ɗari, to a duk kwana dubu ɗari yana da kwana dubu ɗari shi ne wata ɗaya, wata dubu ɗari shi ne shekara ɗaya, shekara dubu ɗari shi ne ƙarni ɗaya, ƙarni dubu ɗari da kuma shi ne hukumi ɗaya na zaman gidan jahannama. Na zaman gidan jahannama wani cewa masu imani duk yadda za su yi don kiyaye kansu da iyalansu daga barin shiga wuta, domin ita wuta makamashinta duwatsu ne ko da me nasu wani hijara. Bayan an zuba su za a halarci wasu mutane, yawan adadin mutanen duniya za a halitta ninki dubu ɗaya zai sa a kai wannan kwanan. To nan za a kai wanda ba sa yin sallah ko suke wasa da sallah. Lazza waɗanda su kuma shan giya suke, to nan za a kai da ƴan lazza ake kai su. Waɗanda su kuma suke kisan kai, to hagu can ake kai su. Subhanallah, Allah shi kiyaye. Waɗanda suke bautar gumaka, hawiya na ake kai su. Subhanallah. Wuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kashi 8 ɗin nan, to an faɗa ne amma sun fi kashi 8, sun kai wajen kashi 70. Kowanne da bayan shi, kamar yadda aljanna ita ma aka faɗi kashi 8, ma sun fi kashi 8. Da ai an fara mana daga firdaus ne ko har zuwa nan kasa
ma'awa ai ta ƙarshe ma'awa ko daga firdaus aka fara aka zo ma'awa to ma'awa ta ƙarshe ta ƙarshen talakawa to shi kuma munafiki fi darkin asfalin minan nari to shi wannan darkin asfalin wani wuri ne gurin duhu bacin duhu kuma kauri gare bacin kaurin kuma danko gare bacin danko kuma nauyi gare bacin nauyi kuma shiga in ya shiga fita yake koma ce kamar da tsira a lura hako to haka ke shiga cikin jikin mutum da za a sa mutum ba wata azaba ko mai zuwa kadai ya isa mutum musifa ba zai iya ganin hannun shi ba to ita narun nan ta jahannaman nan ita ne jakshan musulmai waɗanda ake so a ɗan ƙona sa ɗan masu hukunci da su ake bari a jahannama to su ma jahannama gida-gida ne akwai gidan da yake da akwatuna akwai gidan da yake da ɗakuna ɗaki akwai gidan da kuma shi akwatuna ne kawai akwai da kuma ƙugiya ce ƙugiya inda ƙugiya take misaka nan ake kai mata misaka inda akwati yake da kuma nan ake kai maza inda ke da ɗaki can cikin loko na ake kai sarakucewa gabanin da sarakuna da masu kuɗi na ake kai su da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da cewa ya alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa qudha an-nas wal hijara alaiha malaikatu ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun idan kai kuka ya ce wannan azaba ba ta ishe shi ba in kai musu magiya ya ce wannan ya rena Allah bayan ya aika manzo ka bi shi sai kuma zaka ce to wannan a cikin jahannama kenan Allah shi ke bai kamata mu tsaya a wajen jahannama kauce يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzon Allah idza laqitumul ladina kafaru zahafa idan kuka haɗu da runduna ta kafirai a wurin yaƙi aka fara kurzawa fala tuwallu bal adbara kada ku juya baya ku juya musu baya ku gudu kar ku yi haka ba mai walli yawma isan wanda ya juya baya a wannan rana ya juya wa kafirai baya duk rukun baya ya gudu kuma wannan gudun sai Allah da yake Allah al'adar sai ya kawo wasu abubuwa guda biyu ya ce sai dai illa mutu harrafan lilkitari sai dai in ka ɗan juya baya ne don ka sake shiri an ce jala baya ba da rago ba tsoro ba ka ɗan juya da kuma kai kwana kan sha wata kwana an wata haiza ila bi'atar ko kuma wajen rarrabe rundunar musulmai da ta kafare kuma za ku fito ku ƙara jan daga to sai dai wannan in ko ba wannan ba to wannan duk yi kuskura ya juya baya ya gudu to faƙa da ba'a da gadabin lallahi hakika ya fada cikin fushin Allah amma a wani jahannama kuma makomo jahannama ita ce makoma wa bi isin wasiyar makoma ta yi muni a ce mutum ya gashi a musulmi kuma an yaƙi da shi
amma kuma ƙarshe ya koma shi cikin wutar jahannama. Ku sani cewa fushin Allah ya fi azabar Allah musifa, kamar yadda yardar Allah ta fi shiga aljanna jin daɗi. Saboda idan aka shiga cikin wutar jahannama bayan da abin da ya faru an yi ceto ma'aiki sallallahu ya shigo ya kwada duk wanda zai fita ya fita, to akwai wa'inda Allah subhanahu ta'ala zai basu za su ta shan azaba to kuma su taɓa musulunci sai kafirai su rika ce masu a'a to da ba kuna cewa ku musulmai ba ne ba, annabin naku zai cece ku, to yanzu ina ce ta gashi da mu da ku gaba da a cikin wuta suna yi masa maganganu marasa daɗi. To shi ne sai a wannan lokaci sai su fara ƙoƙarin neman ceto wurin manzo a sallallahu. Ba amma wannan fa ilhamin neman ceton Allah ba zai sa musu shi ba sai adadin kwanakan su ya zo ƙarshe, sannan sai su fara bore su haɗa gurup su duk wani musulmi zai haɗa su haɗa guri guda su yi ɗango su ta wurin kofa, mala'iku su tarbe su zamaniya kufa su ta kama za su kai ba wanda yin kuma mu manzan Allah muke son gani. Mala'iku su yi ce kai wallahi mu manzan Allah kawai muke son gani. To shi dama maliku shi da jagora idan ya ji haniya ta yawa sai tambayi bahasi a gane cewa ga abin da ke kwana musulmai ne na al'umma ana sallar ɗan wuta suka yi ɗango sun ce su sun manzan Allah suke son gani. Ce to akwai sabuwa kenan sai mala'ika jibrilu magana, shi ko mala'ika jibrilu sai zai samu aiki sallallahu a nan duba zan da an wuce su da zumunta aka kai mustafa daga su da zumunta ga ta nan ga betul ma'amur nan, to nan kuma akwai mustafa, to nan ga mustafa, to nan kuma akwai duba, to nan zai zo iska ba aiki sallallahu da kuma mafi akasari nan ake iske shi a baka saka da yadda manzan Allah can ba a nan dai za ka iske shi musan ganin manzan Allah in dai ba a haɗa ba da Allah ba to nan za ka zo ka iske shi ba na, to nan zai zo ya same shi ya rasulullah kaji wasu da cikin al'ummarka a cikin wuta ga abin da suke fara suna cewa kai suke son gani al'ummar na kuma a wuta ce kwanar kuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe Allah subhanahu ta'ala ya ce mashi ai muna sanin maka basu muka shagaltar da kai don laifin su ya yi yawa, amma yanzu lokacin su ya zo karshe. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin mutan nan gaba ɗaya ya tarkato su duka ya tarkato su, wanda ya taɓa musulunci sai an fitar da shi gaba ɗaya zai fitar da su. Amma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an fitar da musulmai gaba ɗaya kan, to Allah ya ce duk wanda ya imani da Allah ko da ba musulmi bane ba shi ma zai ce shi zai fita shi, inda ya yi imani da Allah cewa akwai Allah ko da ba musulmi da akwai sun imani da Allah ba musulmi bane ba, to a wannan lokacin shi ma za a fitar da shi. Shi sa wutar jahannama musifa ce, haka fushin Allah musifa ne. So idan fushi ya faɗa ma bawa kuma aka sashi a wuta babu shi ba ceto, duk yadda za a juya a kaɗa a raya a shi ya ceto kawai shi kina an gama. Kuma wannan fushin abinda zai baka mamaki in za ka cewa yana ci a hatsari da rai sammati da rai bai cika faɗawa kan kafin ba, kan munafukai ya fi faɗawa kan munafukai, saboda munafiki ya fi kafiri illa. Kafiri daga rashin an san shi, amma munafiki yana cikin ku duk abin da za ku tare da shi za a yi, kuma shi da a je a kullu abin da za a shigar da ku. Su suka dinga wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci a zahiri na sunniya na sunna, su suka dinga wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah duk wanda yake so sa zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da munafunci, to shi kuma Allah bai san shi.
Allah ya yi fushi da shi. Shi sa munafikai su fi kowa shan azaba, kuma wannan galiban min Allah din ai kan munafuka take fadawa, saboda magana ce ta yaƙi kuma aka ce wanda ya juya baya. Kaga ba kafare aka yi mana ba, wa'annan musulmai ne amma munafukai a cikin musulunci. Wai da aka zo wurin yaƙin sannan suka juya baya suka tafi. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shi dai bai yaƙe su ba, amma me shugaban munafukan gaba ɗaya da ya mutu ɗan shi ya nemi annabi sallallahu alaihi ya bashi babin shi, ya je a ruha mashi a mai sura, ma'aiki ya zo ya bi sallah, ma'aiki ya bada, sai na umar yana ka a bada amma annabi sallallahu ya bada, ya zo zai mai sallah, sai na umar ya zo ya kange annabi sallallahu ya ce ba zai mai sallah ba. Da haka dai annabi sallallahu ya nuna masa da abubakar ayi umar karhin isa cewa ni ne annabinka yi sallah, amma daga nan mai Allah ya ce kan kare masalla, kuma wannan sallar ma da aka yi bata amfani da shi komai ba. Kaga ba kafiri aka ce ba, munafiki ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware daga cikin sahabbansa ya sanar da shi wannan munafikin gaba ɗaya kaf kamar yadda aka ware wanda suka je yakin badar duk abin da suka yi na kuskure an yahe masu yan ajanni, haka aka ware wa'annan munafikan da aka je wurin yakin badar suka dawo duk abin da za su yi na ibada ba su suna cikin fushin Allah. Shi sa juya ma'aiki baya a wurin umarnai shi da mutum ne wannan ma kuma ta farko bai shiga musulunci ba, ya yi musulunci in dai umarni na ma'aiki sallam juya baya a kan wannan to wallahi kuma mutum ma bai shiga musulunci sai ya yi musulunci. Allah shi ke na'am. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. الله أكبر. Allah subhanahu wa ta'ala ce falam taqatuluhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da kai yake su, ai ba kai ne kai yake su ba kai ne ya kashe su ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya dauko takobi ya sare mutum, in dai har ya sare shi ya mutu to wannan mutum dan adam ne. In dai har ya sare mutum to wannan mutum dan adam ne. Shi sa mala'ika Jibril yana nan tab da manzo Allah sai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya daga takobi kafin ya buga mala'ika Jibril shi ya buga mala'ika Jibril ya kashe. Idan ya dauki mashi ya jefa mala'ika Jibril shi ya tabe sai ya jefa. Duk abin da ma'aiki ya kashe to dan adam ne. An ba kuma ta ba shi asalin ai rahamaniya ne, shi ai rahamaniya ne, shi ba azaba tare da shi kwata-kwata ba azaba tare da shi. Tun fa yana jariri a shari'a bai wuce shekara biyu ba, baban shi Abbas ya gani shi wata ya sauko suna magana da shi, yau ya gan shi kuma goma ya ƙara ganin shi. To amma bayan ma'aiki ya girma a magana irin ta shari'a an aishi musulunci komai ya daidaita, sai na Abbas ya mai tambaya ya ce kuwa rasu da ko na abu da na gani tun a lokacin a halin shekarun baya da kuma shekara biyu ba a shigo ga duniya na ga wata ya sauko kuna magana da shi. Ya ce kwarai ba, ya ce ka san me muke da shi? Ya ce a, ya ce ina kwance ne a ɓarayin dama na sai Allah ya umarci ba wata halitta wallahi, kawai dai Allah ya matsala manzan Allah, ai ba wata halitta wallahi, kawai ne na ji kamar an matsale
na miƙe zan kuka watan nan yamma zai sauko ya ce rasulullah Allah ya ce na gaishe ka yana gaishe ka bayan gaisuwa ce a gaya ma kai haƙuri kar kai kuka idan kai kuka hawayenka suka zuba ƙasa to ƙasa ba ta ƙara babu wata haɓar da za a shuka ko a dasa ta yi amfani to ni kuma rahamaniya sai da ke kuka da na canza ɓarai da kwanta na ma ji kamar an matsayin na miki da kuka shi ne wata ya ƙara zuwa ce rasulullah Allah ya ce na gaishe ka bayan gaisuwa a gama cewa Allah ya ce a gama kai haƙuri ka rufe da kada hawayen ka taɓa jikinka idan hawa ya taɓa jikinka to al'ummarka ba lallai ne suka samu wadataccen ruwan sama to ni kuma rahamaniya ne sai na rage kuka kaga tun a zamani na yarinta na shekaru a shari'a rahamaniya ne bai bari wani abu ya shafa al'ummar shi ba kuma sai bayan girma to shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce alam taqatulu rasulullahi akan da kake ba walakin Allah ka tabaru sai Allah ne ya kashe su wa ma rabaita isa rabaita lokacin da kai jifan nan da kasa wala yakin badar ba malam duk yadda za a faɗe shi takaitawa ake duk yadda za a faɗe shi takaitawa ake an ta midiya ba musan inda muka za ta ce ba amma akwai abubuwa wanda suke a cikin yakin badar da ke ta al'ajabi wallahi da ne kamar al'ada ce a yakin badar amma dai ba ka san inda muka ta je kuma ta kaza da kaza to da abu ya kai ya kawo maki ya ɗaya kasa ya watsa idanunsu a cikin ƙasa shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce wa mara baita izran baita lokacin da ka jiban da kwada ƙasa ka ba kai ne ka je maka sanan ba wallahi kinna la harama Allah ne ya watsa wannan ƙasa kaga in ka ce za ka bambance Allah da annabi to wannan kai ka ba ka aiki shiga tsakanin Allah da annabi kuma Allah in dai ba da alkhairi ba ne in dai ba da alkhairi ba ne ka kutso annabi ya aishe kai sai Allah gashi to akwai Allah sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ke kallo mu kuma shi muke kallo shi kadai Allah ke so mu kuma shi muke so idan Allah zai abu annabi yake ba shi kuma annabin aka bashi al'umma shi zai kallo to shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce zai shiga tsakanin shi da Allah in dai ba da alheri bane ba kaka hana shi kada shi wali bilin mu'minina min bala'in hasan yace wannan jarabawa da muka yi mummunai mun jarrabe su ne amma jarabawa mai kyau don wannan wahalar da aka ba su ranar yakin badar ta sa an yanta su gaba daya duk abin da wanda ya ji yakin badar zai yi an gabata mai dan atanar ne kaga bala'in hasana sabanin mutum shi ya samu rahama a kowace da wani akwai mace tsakanin rahamaniya da gafara ita rahama a nan duniya take ta shafi kowa shi kuma jan kai mutum yana cikin wani hali zai hallaka sai Allah ya kai shi a tsamar da shi kai ya hallaka shi kuma afuwa mutum ya yi laifi za a mai hukunci sai a mai afuwa a fasa yin wannan hukuncin ita kuma gafara abinda ya aka yi baya an gafarta shi an goge shi bashi wanda za a yi gaba bashi to shi ne gafara to sai aka yi masa gafara a ashe bala'an hasana inna Allah sami'un sai lalle Allah mai ji ne abin da duk kuke faɗi na addu'ar sauransu alimu kuma masani ne da halin da kuke ciki shi sa maka jarabe ku da bala'a alhamdulillah wannan
tafsiri da aka yi a ƙa'ida ba ne daga tafsirin nan ba kawai ne zai yi idan ko ba shi ba malam Muhammad Kasim kuma halin yau da gobe abinda muka yi daidai Allah ba mu sakamakon shi kuskure kuma Allah ya mana afuwa ya mana gafara na arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah aka daidai to kan daga cikin abinda muka fahimta ne wai shehinan wanda kuma aka ji inda muka kuskure dama mu yan adam ne ajizai sannan kuma lokacin da shi wannan ke sanar da mu mun gafala ba mu zo hankalin fahimta sosai ba Allah ya mana abuwa gaba da wannan azumi da ake yi Allah ya sa mu ga cikin wanda ake amsar azumin su da ibadansu kuma Allah ya sa ga cikin wanda ake gabata mu a cikin wannan wata na azumin da Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda da ake kama Allah ba su mafita na azumin da Allah idan sai an biya kuɗi Allah ya bada kuɗin cikin aminci idan ba sai an biya kuɗi ba Allah ka sani za ka yi ka ba su mutane ka ba su mafita masu yi kuma Allah kawo hannunsu wanda shirya ne Allah ka shirya su in ba ma wasu shirya ba ne ba to Allah ka kanar ka suna bayan ka ne kai da sai za ka da su amma muna neman alfarma don manzan Allah sallam kada ka haɗa mu da su ka haɗa su da mu na arzikin manzan Allah sallam Allah ya biya bukatar mu ya biya bukatar masoyanmu da ƴan uwanmu da maƙotanmu da iyayenmu da shehunanmu da malamanmu domin sun kyauta da mu na abin da suna so lai sallallahu alaihi wasallam shi kuma da bai samu wajen mutuwa ba Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana na arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatiha sa fatiha